I think, please all of us understand that Dr. Lamu, I think he's a better man, he's a better outer, so that I think we're going to digest it. When I was there, I don't miss it, you are, when you let them come out, I would, الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا عبد القاسم المصطفى محمد وعلى لقيبنا الطاهرين المعصومين سيدنا صاحب الزمان ارواحنا لقوتنا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلح به ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان محمدا صلى الله عليه واله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ايها المسلمين، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. To modu inda aka bayar dangane da na kace a yin girkanci wilayatul faqih aka ce ko topic din Imam Khomeini and the concept of wilayatul faqih. Wato Imam Khomeini da wannan, to shi ma shi ma Hausa ma matsala ce ita ma, tunda ainihin muna iya cewa da san ko su masu amfani da fukan ta ya matsatsa ne hakan yadda sauran sai gana, amma irin kalmomi irin su concept da theory ko su ce mishi ra'ayi ko su ce mishi aqida ko kaji da kalmomi iri-iri, to yana nufin wannan akwai muna iya ce masa ra'ayi din, tunda yake theory ne na wanda aka kira wilayatul faqih. Wilaya yana nufin shugabanci, faqih yana nufin masani na fiqh, masani fi ma'ana malami mujtahidi. Ba kowane malami ake ce mashi faqih ba. In ka ji mun ce faqih, ko nake faqih din ma akan ce jami'ul lishara'id, malami wanda ya hada sharuɗa na malan taɗin kenan. Wal kalmar malan ta cika zama amiya, ta haɗa abubuwa da yawan gaske, kusan kowa malan, har ma Jonathan ma kana ce mishi malan Jonathan in ka ga dama da Hausa. To amma a nan abinda ake nufi faqihi shine masanin addini. To faqihi shine masanin addinin da ya kai matsayin a ce masa mujtahidi, wanda yake mujtahidi kuma shine wanda ya kai marhalan yana yin ijtihadi. Ijtihadi shine tsamo hukunci daga Qur'ani da Sunna. To ba kowa ke iya tsamo hukunci daga Qur'ani da Sunna ba, sai mutum mai ahliya. Akwai ilmumuka daban-daban waɗanda sai mutum ya ƙware a kansu, ya sallaba kan waɗannan fannonin ilimi har guda tara kafin ya iya zama ya kai ga marhalan ya iya yin ijtihadi. Har ko ya sallaba kai sai in an duba an ga ya kai marhalan ya zama mujtahidi ɗin. To
da yake muna kokarin mu fahimci maudu'i din nan ana batun shugabanci na irin wannan malamin. To kila idan mun mu fahimci abin ne yana da kyau mu fahimci wane ne faqih tukunna sannan wa menene ma'anar wilaya sannan mu zo mu ga cewa in muka gwama abubuwa guda biyu din muka ce wilayatul faqih sai fito mana a sarari. Kamar yadda nake faqihi ba mujarradin masanin fiqh ne kawai sai wanda ya kai marhalan ya zama mujtahidi, wato mujtahidi kuma shine wanda yake iya tsamo hukunci, domin kalmar ijtihadi yana nufin kokari ne a lugaci, wato wanda yake iya da kokarin kansa ba tare da ya dogara da ganin ra'ayin wani ba, zai iya cewa abu kaza haram ne ko abu kaza halal ne ko abu kaza mustahabi ne ko abu kaza makruhi ne ko abu kaza wajibi ne, ya fidda wannan hukuncin ya bashi matsayinsa, kuma ya faɗa ne ba da ka ba ya tsora shi bisa abin da ya sani na Alƙur'ani da Sunna, kuma zai ba ya dogara da malam wani ya ce ba shi a ƙashin kansa ne ya fitar da wannan hukuncin. To sauran mutane kowa wanda ba su kai marhalan ijtihadi ba ya zama wajibinsu ne ya zama suna koyi da mujtahidi, ko da mutum malami ne shi inda ke marhalan ijtihadi ba to dole ya koyi da mujtahidi. Wannan kuma wannan concept shi akan shi wannan concept din ya keɓantacce ne da duniyan Shi'a. Duniyan Sunna ba su da wannan. Duniyan Sunna suna cewa ainihin a su ma sun yadda akwai mujtahidi, amma ba wani criteria zaunanne na cikaiwa ga marhalan ijtihadi ne, saboda haka wasu suna iya zama sunan su mujtahidi amma ba su da adiya ne. Sannan kuma su a wurin su mai takalidi yana ta iya takalidi da mutum ko ma wani iri ko ma a wani zamani ne, wato za a iya takalidi da mutanen da suka wuce tun shekarun baya duk za a yi koyi da su, kamar su har ma akwai wani lokaci a tarihi a duniyan Sunna zamanin wani sarkin Misra Muhammad Ali da aka ce wai an rufe kofar ijtihadi, wai daga yanzu kowa sai ya zama muƙallidi kawai, saboda haka ijtihadodin da aka yi na farko shi kawai za a tafi amfani da su, saboda haka su sun kulle babu ko da yake a fi'ilan har yanzu suna ijtihadi sai dai ba lalai da aliya ba, nan ba muna nufin ko duk duniyan su ne ba masu aliya ba ne, daidai gwargwado akwai wanda suke fidda hukunci din, amma da yawan mutane wanda za ka tun ba ma dainan da ake da zubar gada ba wanda kowane sai ka ga yana maka hukunci akan abubuwa masu haɗari. To a duniyan Shi'a lazim ne ya zama kana takalidi da mujtahidi, mujtahidin nan kuma mai rai, wato ma'ana idan mujtahidi ya rasu to wani ba zai zo ce zai koyi da shi ba kuma tun da ba shi, aƙalla wannan ra'ayi yanzu haka a yanzu su yi ne cewa in da can kana ijtihadi da mujtahidi kana da koyi kana taqlidi da mujtahidi sai Allah ya masa rasuwa kana aiki gaba dai, amma ko shi ma wannan suna ganin sai mai rai ya zartar maka, sai wani mujtahidi mai rai ya ce kana iya wanzuwa akan ijtihadin wani. To wanda ya kai marhalan ijtihadi ne ake ce ma'ayatullah, kun san nan da yake nan duniyan ba ma ba nan kadai ba duk duniya ma gaba ɗaya duniyan Sunna hasafa ba a san ma'anan ayatullah ba, lokacin da Imam Khomeini ya bayyana ƙarshen sab'inoni sai aka ɗauka ayatullah ɗin sunansa ne, sai ana cike mashi ayatullah aka ɗauka sunansa ne, sai daga mamata suka ce ai ayatullah shi ba shi kadai ne ayatullah ba, shi ayatullah ɗin ma da yawa har ma a kodinsu ma sun wuce shi ma ayatullah ɗin, sannan mutane duniya suka fara ankara shi shi akwai ayatullah ma da yawa shi ma sai aka fahimci ma ashe ma su a duniyan shi a dole kowane shi yana da wanda yake koyi da shi, sai aka lura cewa a wannan lokacin ma shi ayatullah Khomeini ba ma shi ne fi yawan mabiya ba, akwai ma wani ayatullah Al-Khoi wanda shi ne fi yawan mabiya a wannan lokacin, kuma ba daɗe ba ma da wucewan ayatullah Barujardi
wanda shi kuma a lokacin sai ya tashi sosai yana da mabiya masu yawa to sannan aka fara labarin ma har ma Ireland da suka wuce irin su Baro Jordi wanda sauran duniya ba su san su ba muri anan akalla kojin sunan ma ba ta yi ba to in an gane da ma'anar mujtahidi din da ba ina kokarin fassara mujtahidin bane kar mu manta da mawdu'i mu mai zurfi akan wannan muna cewa ainihin mujtahidi shine wanda ya kai marhalan mustaqillin kansa ya fitar da hukunci kuma waɗannan ɗaiɗaiku ne ɗaiɗaikun mutane ne ke amma da yake baiwa ce ta Allah Allah ta'ala kan ba wasu tun suna ƙananan yara don akan samu wani a ce tun yana ɗan shekara 22 ya kai marhalan ijtihadi amma ba ka ba lallai mujtahidai da yawa yakan zama sun shekara da shekaru a ainihin harkan ilimi da bincike da koyarwa kafin su kai wannan marhala ne saboda haka zaka ga mutum ya yi kaka da waɗansu malamai a malanta su kafin ya kai wannan marhala ne amma wasu sukan kai da wuri to shugabanci kuma sai aka waye gari shugaba wannan ba shi wannan concept din wilaya duk da yana da ma'ana shi ma yana da ma'ana ami da khafi akwai ma'anan akwai wilaya wadda take wilayoyi iri-iri ne akwai wani ake ce mata wilayatul mutlaqa wato ainihin dole kawai shi za a bi wannan akwai wilaya na wanda yake a cikin shika-shikan imani a wurinmu akwai imani da tauhidi shine na farko sannan risala na biyu sannan wilaya na uku to wilaya a wannan ma'anan yana nufin shugabancin a'imma bayan annabi to wannan wilayatul faqih din nan ba irin wannan shugabanci yake ne yana nufin cewa a madadin wannan yana nufin wilaya ne na ma'anan shugaba wanda ke gudanar da al'amuran mutane yau da kullum an wani lokaci duk mutum ya fahimci concept din wilayatul faqih sosai an wani lokaci da yake nizamin sarauta shine ya zama kamar kababben salon shugabanci a kusan duk duniya duk inda kaje sarki ne to ana nan bayan a tarihin Ingila aka yi wani abu da aka kira Magna Carta Carta ne sunan shi sai zama sunan shi Carta ainihin Magna Carta din Magna kenan wanda wasu suke ganin cewa lalle bai kamata sarki ya zama shi ke da iko ba ya kamata ya zama al'umma su suke gudanar da gwamnati a madadin shi sarki saboda haka majalisa wanda ke wakilta yan al'umma shi ya kamata ya gudanar da gwamnati to wannan yayi nasara ainihin aka kwace ikon sarki na gudanar da mulki ana gudanarwa a madadin sa ya zama suna da sarki amma kuma prime minister ne ke gudanar da mulkin a madadin sa to sauran wurare ma sai suka ga ba bukatar ma wani sarki ana gudanar da mulki a madadin sa kamar Faransa da suka yi juyi sai su suka gutsara kan shi sarkin kwada ke ko shi ma na magana kata din kafin ya nasara akwai lokacin da 'yan majalisa suka cire kan sarki amma sun ci gaba da sarauta a wani wuri suka ce san ba su bukatar sarki wurare da dama aka dinga kawar da sarauta aka koma nizamin mutane ke zaɓe sun zaɓi shugaba mai cikakken iko saboda haka aka sami akwai kasashen mulukiya akwai jamhuriya mulukiya shine kasan da sarki ke iko wanda ke in ya mutu ɗansa zai gaje shi na gado ne sarauta ne jamhuriya kuma shine kowane ɗan ƙasa yana iya zama shugaba kowane ɗan ƙasa ba ainihin gidan sarauta ne wanda ake gado ta jinin ubansa ba to wannan nizamin sai ya sami karɓuwan ƙasashen duniya da yawan gaske duk ainihin da yawa ba an dawo daga rakiyar tsarin mulkin gado sai ainihin wanda zai zama shugaba shine duk wani ɗan ƙasa ta hanyar zaɓe ko ma ta wace hanya ne amma kowane ɗan ƙasa yana iya zama shugaban ƙasa to wannan ta janibin waye ya kamata ya zama shugaba ke to me ya kamata ya shugabanci kuma ba wane ne zai kamata ina za a sami shugaba ba me ya kamata ya shugabanci to shi kuma sai aka sami ra'ayoyi daban-daban na yadda ya kamata a gudanar da ƙasa
akwai ra'ayin jarakanci wanda ya mallaki yammacin duniya, da kuma ra'ayin kwaminisanci wanda shi kuma ya kullo ya tunkari wannan, ya ce jarakanci zalunci ne. Sannan shi kuma ya nuna cewa kamar ya gano magani daga matsalan shugabanci da rashin adana. Rashin adalci ya kawo magani, shine yanzu wani nizami wanda ya ce wai science ne, yana dama da ci gaban dan adam ya kai shi ga wannan cewa wanda zai mulki shine ainihin abinda kai zai mulki shine nizamin gurguzu ko kominisanci ko ba lura ba, wanda yake shine wanda za a ci ainihin wajen rabon arziki. Ba su yace ai araba daidai suka da kuma suka ce a ba kowa daidai gurgurdan bukatun, ana rabon arziki daidai kowa ne al'akari da daidai gurgurdan bukatun a bashi. Wato wannan ana kokarin fassara adala. To a wannan al'amari da shi ma ya dauke hankalin mutane, suka kamar cewa yanzu shi ainihin gurguzu da kwaminisanci ya fito da wani salo wanda yake magance danniya na nizamomin da ya yi karfi a kankanin al'ummu, har wasu na ganin mafita shine kawai a koma ma nizamin kwaminisanci. To a Iran akwai nizamin waye sarki, waye zai shugaba ta hanyar sarauta, wato ainihin nizamin mulukiya ke sha sarki ne, ba sunan mutum ba ne, kamar Fir'auna ne sarkin Misra. Duk wanda yake ma'anar kalmar sha ma'anarsa sarki kawai. To su sarauta ne a Iran, suna da sun yi gidajen sarautu daban-daban a tarihi, wannan gidan sarautar suka wuce, wannan gidan sarautar suka wuce, zafin nan a tarihi. To har ya zuwa wani lokacin da ainihin wani soja ya hambara gwamnati, ya hambara sarki, to sai ya karɓi mulki. Ayayin yawan kasashen duniya suna yayin cewa ba lalle jinin sarauta ne ke sarki, saboda ka shi wannan soja da ya juya mulki sai ya zama shi ne shugaba. An ce ko bai kuma mai makaminsa ban sani ba, ko ya wuce saja, ban san mukamin ruban sha, mutum zai dauka kamar sarautar da daɗe ne na gidan nasu. To shi ne da ya juya mulki ɗin yana soja. To sai su mutanen Iran suka ga cewa to ai su lalle al'adansu, tsohon al'adansu ba su san cewa ana shugaban ƙasa ba, ana sarki. Saboda haka sai aka sa ma shi wannan wanda ya juya mulki ɗin sunan shi, ina jin sunan shi Rida ne, sai aka mai sarki, sai ana ce mai Rida Sha. Ina jin sunan sai an ce akan ce Sha Wane ko kuma Wane Sha ko, sai ana ce mashi Rida Sha. To sai Rida Sha sai zama sarki, sai zama sarki da takaici. To shikenan yayi ta mulkin kama karya kama kama lokacin da aka yaki yakin da ake ce mana duniya na biyu, ya hada kai da Rasha, ya goyi ba Rasha, sai zama su bayan an ima bayan an gama yaki din su Birtaniya sun da Faransa da Francisco suka ce zai ci cire shi, ya aka cire shi sarkin aka kai shi yanayin ko Afirka ta kudu aka kai shi exile, sai suka dauko ɗansa yaro karami shine Muhammad Rida, dan Rida Sha din, suka sa shi a matsayin sarki. Dama gidan sarautar kenan daga shi sai ubansa wannan Sha din, dan an ce Sha kowa zai dauka shine kawai Sha, Muhammad Rida Fadawo. To shi kuma da kasaita sai ya ce ma ainihin su ne ma suka taɓa sarauta tun a Iran. Akwai wani gidan sarauta mai suna Fadawo, don sun yi gidajen sarauta daban-daban, za ka ji ana cewa wannan Sarjuki, wannan Safawi, wannan Suwani ne, su ga su gidajen sarauta daban-daban. To akwai wasu wanda suka taɓa sarauta tun wai su Fadawiyawa,
tun wajen shekara 2500 da suka wuce sai ce wai su jinin wancan gidan sarauta saboda haka sai ya maka makansa suna shi ba halawai ne shi ba halawai ne har ma ya bikin cikan daularsa wai shekara 2500 sai zama ma canza kalandan ƙasa ana rubuta shi kamar da a yanzu ake sa tusauza yanzu ana tusauza an 11 a wancan lokacin ana suna yin tusauza 19 ya zauna mun tun zai ɗauka kamar ya zauna kenan yanzu an koma 20 yanzu ana 2011 to su a lokacin Iran suna 25 sun fara daga tun daular Pahlaviyawa to yayi wani gagarumin biki wanda ya mai da kansa babban sarki saboda kar a ce shi an nada shi ne ba da aka wannan gagarumin bikin shi ne ya dauki kambin ya dora kansa mana ya nada kansa to kaga akwai abu biyu akwai wane ne shugaba akwai me ke shugabanci wane ne ke shugaba waye shugaba na aiki na biyu me ke shugabanci kun san da mukan ta fama da mutane akan su gane ne su ko ba su gane ne sun ta gane wa kullum a ita daraga da su ba wa zaka ce ba me irin na dan akuya shi zaka ce me ke mulki ba wa ke mulki domin idan me bai canza ba to wa ba a bakin komai yake ba ko ba lura ba idan me na nan to da Buhari da Shagari da Olusegun da Jonathan da Dan Adua duk ɗaya ne idan dai me ɗin ɗaya ne amma kagawa daban-daban ne ko da wannan Buhari Shagari ko da kajiriri amma daban-daban amma dai to ko da ma wanda ka ga bai kama ba ko da ma ka ji an ce wani Obasanjo shi ma duk tafiyan ɗaya ne in dai ne bai canza ba wa bai ce komai ba to yanzu kaga kamar mutane suna cikin wani hali na neman waye zai shugabanci kuma meye zai shugabanci ko na farko zacen sun ɗauka nizamin sarauta ya zalunci ne saboda ya mai da komai yana iko komai yana hannun mutum guda sai abin da ya ga dama kuma ya mai da sauran 'yan ƙasa sai dai kawai su kalla domin idan sarki na mulki yana nan akwai madama wayansu ma akan aje ma wani ya rima mai jiran gado ya danganta da yadda nizamin kowace ƙasa yake ne amma fi yawan ƙasashe lalle gidan sarauta ɗin yakan kasance babban ɗa ne ke gadon kuma kawai shi ke amma nan ƙasashen Turawa haka na abinci babban ɗa namiji shi ke gado kawai sauran ƙannin sarki ba su gado ba akan zauna ne a zaɓi ɗaya daga cikinsu ba babban ne kawai automatiki yadda za a matan sarki tana da ciki za a ce za a yi fiɗan yarima in ba yin sarkin bai raɗa to idan yana idan kuma yarima bai aure ba yanzu wanda ya aure matan suna samun ciki duk za ka ji labarun duniya an haifi an sami cikin sarki don a aita labari har ma kaga a Japan yan shekarun baya da matar yarima aka yi ta surutu ta yi rasa mai ciki ta rasa mai ciki kwatsam sai kuma kawai aka ce ba ciki ne sai wata hannun aka fara cewa to kar a sake zan surutun duk surutun ne ya janyo cikin ya wargaje don su suna ta kukan cewa an shekara 40 ba a yi fita namiji a gidan sarautan da yake mata mace kwara ɗaya ce kuma shi kenan shi sarkin yana sarkin Hirohito yana da ƴaƴa guda biyu ne kawai ɗa namiji da ɗa mace to sannan yanzu ɗa namiji har zai haihuwa ana kuma tunanin kuma in ya mutu Hirohito ya mutu to shi wannan ɗansa zai zama sarki in shi kuma ya mutu to ɗansa to gashi bai dala wato kaga nizamin wa zai farauta kenan to me kuma su ma sun ɗauki yanayin salon irin na Birtaniya ne su ma ana gudanar da sarautar ne a madadin sarki mutane ke zaɓe da nizamin jarakanci irin na yammacin duniya to a Iran sai zama a lokacin kwaminisanci na ta ɗagawa akan batun cewa shine mafita har da jam'iyyar 'yan kwaminis har ma sha ya ta fafatawa da su ya ta ƙoƙarin ya ga ƙarshen su don sun ƙarfi sosai wasu kuma sun fada sadaukar da kai akan kwaminisanci za a koma a Iran a bisa gaskiya 'yan gurguzo bashara da daɗi a hannun sha
ya ainihin kokarin murkushe su da karfin tsiyane ta hanyoyi daban-daban. Wadai daga cikin hanyoyin shine hada su fada da mutanen gari da neman irin yan banga kawai a fakai musu hali a mutsuke su kawai da kisa sosai da kamo da dauri da kisa. To wannan ana wannan rikitar me ke zai kamata ya mulki wake bai kamata ya mulki shine kar mutun ya dauka shi Imam Khomeini shine ya fara kawo concept din walayatul faqih da daddan concept din illa iyaka lokacin Imam ya dabbaka shi ne a aikace. Dama su malamai dama suna ganin cewa ainihin hukunci dole ya koma ga wanda suka ce liman ilayhi al-hukm wanda hukunci ke annansu, ma'ana idan babu imam to wa zai tsaya matsayin imam a lokacin a'imma imam ake bi shike da wilayah mutlaka akan mutane abin da yake shi ba. To bayan imam na ƙarshe ya zama bayan da ya shiga fakuwa doguwar fakuwa kamar da duk bayani suka zo zai sami fakuwa guda biyu gajeruwa da doguwa da ya shiga gajeruwan fakuwa yana nan a doron ƙasa amma ba a gani shi sai ya zama ana yana magana da wakilansa wakilansa suna isar da saƙo ya wakilai hudu. To daga nan kuma sai bayan na hudu ya ce shikenan kar a sake naɗa wani wakili na musamman daga yanzu ba wani wanda wanda ma yayi da'awan cewa Imam Mahdi ya aiko shi ya ce jama'a su kaza su kaza su kaza na batun hukumce hukumce ba za a gaba da tashi ba don shi ya riga ce ba tsoron wannan saboda haka sai in shi ya bayyana da kansa. To kafin ya bayyana wane ne ya al'umma za su zauna wa za su zauna haka nan kawai ne suna bin Imam Mahdi ne shine shugaba amma idan wani abu ya taso baka san me ya kamata kai ba me za ka yi to anan sun ga cewa to wanda ya kai baqihi jami'ul shara'i wanda yake mai baqihi wanda ya hada sharuɗa don bayan ilmin fiqihu hadda kuma adal dole aikin sa ya dace da ilmin wato ya zama adali adali kuma a wurin mu shine ainihin ya zama ya mallaki zuciyarsa ta yadda shi baya aikata sabo samsa kuma yana lazimta duk abin da aka umarce shi na biyu kuma baya sabo ainihin amma ana cewa ainihin da zaran ma misali inda zai yi ma ya aikata sabo ya zubi la to shikenan ya tashi a mujtahidi ne kamar da mujtahidi zai aikata haram to shikenan ko kuma a ce ya dimanci wani makaruhi a sha mamaki ya za'ai kamar shi sai kuma ya sake sai kuma ga yana yake a cikin masa ya rubuta shi kai hata wani lokaci ma idan mujtahidi ya hadas mai suka mutunci ana rubuta shi ko da yake shari'a bata ce a rubuta shi amma dai kuma suka rubuta shi idan ya halas kamar a Iran yanzu da za a ce wani ayatullah ya yi mata biyu da yawan mutane za su daina bin shi sama su ya wani rai sai mata biyu sam a su bishiyar a su ga cewa ko da yake ba haramun ne ba amma su ba su ganin kawai ya dace a ce a ayatullah yana da mata biyu wanda suna ganin kila ba zai adala ba ko ba lura ba to ko kuma a ce yana wani abu kamar sai da kama na ya yi da yana shan lofe ana ba shi wannan matsayin sai ya aji saboda mai yiwa ma wani in ya ga kunna lofe a magana ya kare yana sa lofe irin ko da yake ba sigari ake sa wani irin ganyayyaki ne su sa amma dai kamar shan sigari din ke amma ba su taba sigari ba don san masu shan lofe wani abubuwa su kan tsaro ba wani lokaci ba wai taba su kan samu. To waɗansu abubuwa wanda ke gashi ba haramun ba ne amma ainihin mutane za su ga cewa bai dace da matsayi irin na wannan ba sai ya zama shi ma ba zai yi hatta ba wanda ke ba makaruhi ba ko da halas ne in ana ganin yana soka mutunci na'am soka mutunci yana dangantaka daga wuri zuwa wuri ko ba lura ba tun da ke akwai wani abu ba halas ne amma a wani wuri sai a yi amma a wani wuri kuma an yi sai zan babban abu su ma ana la'akari da wannan saboda haka ko da ka ji na ce mata biyu a nan kila a sami ayatullah mai mata hudu ba damuwa in a Afirka ne in a can ne wajen su ko kila ma a ban sani ba ko a Lebanon ko a Iraq amma kila a Iran ne su zai ke so suna kallon haka nan bai dace ba shi fa su take kana shi. To dama sun dauka akan cewa a madadin imam to shi mujtahidi shine za a koma gare shi kuma yana iya zartar da hukumce
hukunci ko hadda hadda na haddi yana yi sai dai duk sun ittifaki akan cewa yi umurni da ai yaki ibtida shi wannan ne kawai sai imam mahdi ajalla farjau sai shine kawai zai yi wannan sai imam mahdi ne kawai zai iya cewa aje akai yaki akai hari wannan abu ne da wannan mamaki akwai hakon baki baki ya zo daya a tsakanin duniyar shi'a wanda yake kaga duniyar ama ko yanzu nan kowa ma yana iya bada umarni amma su a wurin su a ce ainihin wani ya bada umarni a fara jihadi ibtida a kai hari to lalle sai imam mahdi to amma idan wani idan horo ne misali na wani na laifi to mujtahidi na iya su cewa yana iya to wani na iya yin horo wanda zai kai ma mutum ya ji jiki kamar a ji masa ciwo misali ko kamar a yi masa bola mai ji jiki sai a ce lalle sai da izinin mujtahidi wani ba zai iya ba sai dai mujtahidi ya ba shi izini kafin ka iya ma wani bola da sai da izinin mujtahidi in horo ya kai ma ya ji ko ka gani to ballantana horo da kisa sai dai ko in mujtahidi ne kansa ya wallace wannan ko baka izini to yaki kuwa wajen kare kai wannan kare kai in an kawo maka hari baka bukatan izinin hatta na mujtahidi domin kare kanka amma ka kai hari ne shine sai imam mahdi ne kawai to dama akwai wannan zaunannen ka'ida ne kaga akwai dama akwai wilayatul faqih kenan ko ba haka ba to amma inda imam kuma yake cewa to ina zama ce akwai irin wannan wilayatul faqih din to dan mene zai zama mu muna zaune sai a ce wai sarki wani sha shine kuma shugaba ana al'umma tun da yake dama nizamin addinin mu ya nuna cewa imam alaihi salam shine shugaba amma dadinsa kuma faqihi za a bi to ya zama shi ma shugabancin kasa din na faqihi din gudanar da sha'anin mulki zama karkashin faqihi din ne shi ma to shine wannan yadda shi imam ko ya dabbaka wannan to sai mutane suka yi ko ba dama shi kaga muna da solution kenan ko muna nema a wani wuri to kaga yanzu wanda su alhali su kuma kamar su shashi yana ganin kamar malanta ai su suna magana addini su addini kawai suke magana ba abin su ba ruwan su da siyasa har ma kamar yadda nake ji a wani magana na imam wai ke cewa ainihin ta kai ma idan malami yana faɗin abin da ya kamata ai a ƙasa sai a ce mishi wai ko a hon siyasi a hon siyasi wato ya zama aibi wato a ce malam ɗan siyasa ba wato yana sa bakinsa a siyasa ana ganin kamar wani rifi ne malam ya tsoma bakinsa a sha'anin siyasa na'am akwai tsoma bakin da yake laifi ne irin wanda waɗannan suke yana suna biye da 'yan siyasa suna cewa addini ne suna ce mutanen su ku kada ma wannan ne ƙura ko duwa ne ko ku bi shugaba wane ne to wannan shine amma malami ya ce haƙƙin mutane ne a ba su wutar lantarki haƙƙin su ne a ba su ruwan famfo kuma bai zama bai dace ba a hana mutum walwala da daddare malami ya faɗa ka to wannan ba tsoma baki a siyasa bane wannan faɗin abin da ya dace ko ba lura ba amma tsohon baki a siyasar da za a aibata shine a ce a ji malam yana koda a shugaban ƙasa yana cewa ai tunda ake shugaba ba a taɓa samun mai adalci irin wannan mutumin ba to wannan al'amari ya lalace ko ba lura ko kuma ce lallai jama'a su biyayya gare shi biyayya gare shi shine biyayya ga Allah to amma ya ce haƙƙin mutane ne a yi musu kaza ko bai dace a yi musu kaza ba to tsoma baki ne ya tunda akwai shi a cikin littafin sa akwai littafin da yake karanta akwai haƙoƙin mutane akan shugabannin su ko da fir'aunoni ne ko shugabanni domin ainihin a ƙa'idar littafi tunda shugabanci na imam ne idan wani ya kwata to lazim ne ya zamana shi wannan da ya kwata din a rike shi da abin da ya kwata kamar ɓarawo ne mutamani ne a shari'a idan ɓarawo ya sata to kayan nasa ne to amma ya zama automatikiyan amana a wurin shi dole idan ya saci doki a misali wake da haƙƙin ya ba dokin ruwa yawwa shi da ya saci doki
in bai ba dokin ruwa ba bai bashi abinci bai mutu wa ya kashe shi to kaga haka ruwa zai kuma saboda haka koda mutun ya sata dole ya bashi abinci saboda haka sun da sun saci mulki kowa lura ba tunda sun saci mulki dole su ai mu'amala da su akan dole su riƙe amana abin da suka sata sannan kuma an je lahira suna da laifin sata da laifin ko su riƙe amanan sata ɗin kowa lura ba amma dole idan ka yi sata dole ka riƙe amanan abin da ka sata sawa'un wani abin da ka sata nan ko akuya ne ka sata ko kuma mulki duk ɗaya ne dole ya zama ainihin ka riƙe wannan amana in ka saci mulki wasu mutane suna mamakin in aka ce a shugabannin yanzu fashi ake sosai na mulki da bakin bindiga mun dai gani yadda aka yi da bakin bindiga sosai aka nuna aka kawo aka ci wani ya ci zai ce bai ci wani to me aka yi ko gaya ma fashi da makan fashin mulki to idan aka yi ma imam alayhi salam fashi wani ya ɗauki matsayi wanda yake nasa ne ya yaba ma kansa to dole a riƙe shi da abin da ya zama ya lizanta ma kansa yau ko ba rotun da yanzu ya ɗauki kayan al'umma ya riƙe to dole har ma kana in ka ce ba naƙi na ba laifi kai ba ko ba lura ba saboda ya riga ya kwasa ni tun da naka ne ya kwasa to a wurin shi zaka nema shi wanda ya kwata din saboda ka ba dama akwai concept din cewa su wanda suka riki hukunci ana lizumta musu abinda suka lizumta ma kansu amma ba a daukan su a matsayin su ne a suka cancanci wannan mukana amma tun da sun karba dole a miƙa hannu a ce su kuma ba haƙi to dama akwai wannan alikati to in haka nan ne ake ko kamata ya yi wa ya kamata tun da an yabi cewa in babu imam alayhi salam akwai wani wanda yake na'ibinsa ami ba hasi ba wanda shi ne wane baya na'ibin imam hasi ami kai zan ce faƙihi to tun da shi ne na'ibin imam ami to waye cancanta ya riƙe hukuma shine aula da wannan to da yake su mutane su suka dauka ainihin shi kawai ainihin sha'anin makaranta karatu ne kawai suke na addini shi kuma addini daban siyasa daban shi malami bai da wani harka illa kawai ta karatun su kawai baya ce ba ruwan shi da shugabanci waye zai shugaba ba abin da ya dame shi kuma zai yake shi ba abin da ya dame shi da abin shi makarantarsa yana ta karatunsa yana ta tsalla yana addini kenan ita karatun addini ya ta addini in an magana ya ce a yi addu'a na malam haushe ce ta malam ba ta wuce addu'a ya ta addu'a to ba ruwan shi da mai ke mulki wa ke mulki ba ruwan su mara da ko zaran ya fara magana sai kawai duk aibata shi don menene zai sa bakin shi a sha'anin siyasa don menene zai sa bakin shi a sha'anin siyasa to saka na aka yi malamai aka yi ta karatu aka tuzu ma karatu amma su sha yana fi ya shanci ba a ce masa komai ba shahin shahanci yana ta shahanci zai da gara ma abinda suka gada masu na idan kasa ta lalace fasadi iri iran ta kai irin yadda ta kai a irin yadda lalacewa a wannan lokacin amerika take da iko da kasa tana iya duk abinda ta gada ma ainihin har ma ainihin amerikawa a inda suke aikin tatan mai a wani wuri ainihin su suna ɓasawa yadda rusa suka dama cikin ma har ma sun nemi sha ya ɗauke musu hukunci a yin sun yi laifi ya zama ko da ba amerika na tuka mota an yi banke mutum ba zai yi a kama shi a kai shi kotun iran saboda shi an ɗauke hukunci daga amerika daga an ɗauke masa ba dai mai irani ba dan sannan iran ba zai iya kama shi sai dai a roƙi amerika su taimaka da allah su ce ya daina buge mutane da mutu ko su ɗauke shi a wuƙa amma dai ba wanda ya isa ya hukunta shi to har ma ya zama akwai in suraren ma da wani ba zai iya zuwa wurin ba ma in ba amerika ba cikin iran ko hotel ko unguwa kaga ainihin sai ba amerika kawai in kaga wani ya zo wurin ba iran ne sai dai mai aikin gadi ko mai wani mahaifaci a wurin amma dai irin na ba amerika wani kawai to su zuciya suna taƙaidar suna abinda zan sai gada masu malam kona ta karatu malam na ta karatu
to sai imam ya fara ya fita da ban tsakanin malamai a hauza a ko sai yana magana kan abinda shi wannan sha yake aikatawa barnan da yake ma al'umma da wanda wan ubansa wanda bai iya rubutu da karatu ba imam ya sha fadin wannan hisa illustrate father kullun ga je fanke da sha da babansa jahilin babansa da bai iya rubutu da karatu ba suka irin barnan da suka aukar a kasan sai da suka sallama ma America kasan to wannan ainihin ya fita abinda aka saba sanin malamai na yi saboda haka ma akai al'amuran har ya zama na mutane har ma ta kai ma a cikin malamai din da dalibai a makaranta suna ganin shi ya fita da'irar karatu abin da yake ba daidai ba kamar da yazo a kisan cewa wani dan imam Khomeini ya shiga wani wuri ya sha ruwa sai wani zo zai sha ruwa da kofi sai wani ce kar ka sha ruwa da wannan kofi dan mutumin nan bandarar ya sha da wannan kofi sai an yi mishi ta'afir an kila ba wanki da ruwa ba ma sai an sa kasa an kankare saboda dan malami mai sa bakinsa a harkar siyasa ya sha daga wannan saboda har ma wasu bai daga cikin manyan malamin suna cewa shi imam ya dan tsaftace bakinsa don ana yawan za a ce ba su saba ganin yan sanda na kawo musu harhari a makaranta ba sun fara gani to har ma wata rana dai kama dai aka ce a je a kamo shi imam aka je aka kamo shi to shi ne nan shugaban sabak yan sandan ciki ya zo da dukkan girmamawa yana ya sayyade wannan al'amari abinda nake gani ya sai da duke girmamawan shi wannan al'amarin siyasa ba na ku bane ku malamai siyasa ba irin naku bane ba ku ne da siyasa irin nan su mu ne inji shi wannan shugaban yan sandan ciki ne yace irin namu ne lalatattu yace ka gani ina shan giya ina kaza ina kaza ina fadan miyago abinda yace dai ina yin wa'in to mu ne muke wannan amma ku tsarkakan mutane bai ka bada ku sa bakin ku a cikin wannan abubuwa alamun abubuwa kai irin wannan ku dai ku cire bakin ka a cikin siyasa din ka koma ga abin da aka san ku da ji ko malamin yana ta wannan bayanin wato kaga wato wannan an fahimci cewa sha'anin harkan malamai shine kawai su zauna su yi ta karatun addini yadda ya kamata imam da faqihi su yi amma warwansu da mai ke faruwa a ƙasa kan su sa ba sai su shi saboda ba harkan su ba amma mulki na fasikai ne da shi wannan shugaban sabak din ya ce ka gama inji mamu ce ka gama ya ce to ani ba siyasan da kake magana ba ita nake magana in wannan siyasa ce na bar muku ni ina maganar siyasan amirul mu'minin ne Allah irin ibara irin na imam Khomeini cewa ina maganar siyasa ne ba siyasan ku nake ba wannan na fasa kai wannan dama ku ne wannan naku ne amma ni ina maganar siyasan amirul mu'minin ne tambaya shi amirul mu'mini bai shugabanci al'umma ba to yayi to yin shi ne siyasan imam ke shi abin da yake faɗi ke ba yana batun ba mu takarda lokacin bayan nasarar revolution din an tambayi imam to kana ci kuna cewa tsarin musulunci yake sai yace frame of reference din mu shine kawai zamanin manzon Allah mulkin manzon Allah da ra'amin mu'mini su kenan sune frame of reference to manzon Allah bai shugabanci al'umma ba to siyasa kenan yayi ko ba siyasa ba yawa shi mai shiga ya ce fasasa da za ka halka linan wacce da ya tafi yadda siyasan wannan al'umma inda ya sa karfi wajen karfi ya sa taushi wajen taushi to kaga annabi ya gudanar amirul mu'minin kuma ya gudanar wuci amirul shi kuma ya shi ko da al'umma yadda za a yi a zamanin annabi wasu sun gabace shi wasu sun zo bayan shi to amma shi nasu shi ne ya yi irin na manzo Allah wannan da shaidan su ma wanda suka gabace shi sun ce shi ne kadai zai tsoro mutane akan tabarkin annabi to kaga ashe wannan shi ne nuna mana nizami
to nizamin da za a bi in ana neman nizami ne sannan kuma ana neman shugaba ne faqihi jami'an li shara'idi ya duba koyarwan a'imma ko musamman yadda shi amirul mu'minin ya gudanar da al'umma kafin ya bar duniya shine kawai to kaga muna da mafita ne muke nema a wani wuri yanzu kalman a ce malami da siyasa an dauke shi wani abu ne wani laifi na wani yake ce man wani akwai lokacin da anan kasan 79 kenan 79 aka ce za a eh ba 79 muna jin cikin 80s ne ma suka ce za ana batun cewa lalle a sa ana tattauna za a koma sabon tsarin mulki ana batun lalle a sa shari'a musulunci lalle a sa shari'a to wani tsohon alkali yake wannan azare mun je gaishe shi haka shi ke ba mu labarin ce to ne miki a masallacin juma'a yana magana yana cewa to jama'a wannan al'amari na siyasa dole ne mu tabbatar da cewa an bi shi bisa ka'idan addini yace ai sai masallaci ya watsi da yace wai siyasa suka ce siya ne a masallaci ai sai yace kawai ruwa kawai duk an bice to yace wai siyasa aka ce siya ne saboda kalma an dauka abin kyama ne saboda mutane su mai suke nufi da siyasa su ne mutum ya hau kan dandamali ya kunduma shi shine siyasa har ma sun fassara siyasa da matsayin yaudara za ka ci haba politician ne to mai yaudari ke to sai mu fahimta kalman siyasa yana nufin gudanar da al'umma amma akwai hanyoyi daban-daban akwai shedana akwai yaudara da ƙarya da danniya da fin ƙarfi duk ba ana yin siyasa da su ba to amma su ne ma'anin siyasa yawa gudanar da al'umma ya ake gudanarwa annabi bai gudanar da al'umma ba to ƙarya yi da siyasa da yaudara da fin ƙarfi yawa to ai kaga idan muka ce siyasa abinda muke da gudanar da al'umma to amma da yake wuri kullum an dadin gaske ba a wata siyasa sai ta ƙarya sai aka koma aka ce ma'anar ta kenan har ma yanzu in kana son ka ce ƙarya take cikin siyasa ma'ana ƙarya da yaudara har ma akwai theory din Machiavelli wanda an justify the means it means ka justify the end ko mene ana ends justify the means haka ne wato din dai za a cin mu buri to ko ta ina aka bi ma ana yi wato in burin mu shine mu kafa mulki ko da za mu kashe mutane ko da za mu shara da ƙarya ko da za abin da za mu yi mu dai mu kai ga mulkin kawo to shi ko ainihin a musulunci da gaya da wasila dole su dace da shari'a dole inda kake hankoro zaka kai ga dole ya dace da shari'a hanyar zaka bi ma dole ya dace da shari'a ba a yin jihadi da yaudara ko ba lura ba ba a yi da yaudara ana yi da gaskiya ne to kaga yanzu yau da kullum saboda mutane sun dade da ganin cewa nizamin siyasa na ƙarya da yaudara ne sai ya zama yanzu sunan ma'anar siyasa ƙarya da yaudara shi yasa ma suke ganin cewa malam bai kamata ya sa bakin ba to na'am malam bai kamata ya sa bakinsa a ƙarya da yaudara ba amma ba su ne ma'anar siyasa ba malam ya kamata ya zama shi ne aula da ya gudanar da mulki amma ba ƙarya da yaudara ba to ya ko wani faɗin shi ma imam Khomeini ina ji ba a wannan magana na faɗi wannan kuma na faɗo kamar wani batun kama shi inda sai da saba kai kawo ba kuma inda sha da kansa yake ce mishi imam cewa shi sha'anin siyasa ba naku bane ku malamai to sai shi imam ya ce in dai siyasa yana nufin gudanar da amana ta jinainan mutane da dukiyoyinsu yanzu shugaban kasa mai aka bace riko ku gaya min amanan ne jini da dukiya da ma wanda yafi wannan biyu mutunci abubuwa uku ne wanda yake kuma duk shi suke ci su ci mutunci su shekar da jini su cinye dukiya to in har shugabanci yana nufin rikon amanan jini da dukiya da mutunci ne sai imam kuma ne ce to malamai ne a wula da shi masu tsoron Allah wane ne ya kamata ka ba amana in ka ba kura ajiyar namu in ka ba kura ajiyar namu ai kai ba ka san abin da ya fi in ka zo ka ce na lamar ka sai aikakin ma ya kare
to yanzu ainihin maciya amana ne ake danka ma amana wanda ba su jin tsoron Allah ba san za su tsaya gaba gashi gobe kiyama ba a tambaye su ba to idan rukun amana na jini da dukiya da mutunci ne shine shugabanci to ma'abota addini ne a wura da shi ka koyan saka shi sai ko ba me ake ba shugaba ana ba shi amana dan kamar amana ne ai ba ka san siyasan duniya wai bai san siyasan duniya ba shi ne ban da ma ba na sa suka ce wai bai san siyasa wai bai san international politics je imam shi kuma da yake ya yace na gode ma Allah sai ya sa ban san siyasan duniya ba to ba ana kaga shi abin da yake baza wato ba international politics yana nufin international ya wadara ke nan go da kariya da hypocrisy kamar yadda shekaran jiya wancan aka yi national hypocrisy dai amma democracy suka ce kowa ya san ƙarya yake amma ya dinga sharar ƙarya din kowani ana tuna me zaka ce dangane da kai wannan rana mu yanzu ne muke cin gajiyan demokradiya yanzu komai yayi daidai kai wannan shugaba ya kawo transformation ya san ba ƙarya yake ba ba ta samun shugaba mai tsananin farin jini irin wannan ba wannan duk bangarorin ƙasar suna son ya hada duk al'ummu ba wani bambanci kuma ya canza abin kiblan kasa yanzu duk ma duk duniya ma sha'awar Najeriya suke yanzu ma wasu ma turaciwa suke Najeriya zuwa saboda dadin da ta yi to shi ya san ƙarya yake shi ma da ake gama ya san to mun gode da wannan ke ba kai ma mai zaka ce duk makaryata kowa ya dinga shara da ƙarya to na shi mana ke hypocrisy dai sannan in kai ba mai yaudari ba ne ba za a gaice ka ba in ko ainihin ba ta wata hanya suna tsammanin kai mai yaudari ne sai ka jeran nan ba ka yauda lafin ba ka ce gaskiya wannan cin amana ake yi wayo ai duk za a ce duk ya bata lamari ya akai aka shigo da wannan wanda kansa bai waye ba ba a san gaskiya wannan mahalli sai dai kaga ma'ana in shi wannan shi ne in shi wannan karerai din su ne international politics imam kuma shi ya gode ma Allah da bai sani wannan karerai na ko in dai shi ne wato to in dai shi ne international politics na gode ma Allah da bai sani ba ni kaga ni na san amirul mu'minin politics ne sai politics din amirul mu'minin sai ya gode ma Allah da bai san wa'annan amma imam kuma ya san yaudaran nasu da su sai ya sa mai gano ma da to yanzu kamar yadda muna da ma'anan faqihi kamar yadda ce muka ce malam da yake malamai su ma suka tsana suka tara ba zai zama daidai faqihi muna nufin mujtahidi to kaiwa martabar ijtihadi sai wane da wane to wa tambaya wace cewa wane mujtahidi ne wane ne ke cewa wane faqihi ne mujtahidi amsa faqihai mujtahidai ko ba lura ba ba amawa ne suke kada qur'ani su ce wane ne babban malami ko malamai ne suke cewa wane ya kai martabar ijtihadi sannan sai a fara koyi da shi kafin kai taqlidi da wani mujtahidi sai wasu mujtahidai da aka sani sun ce shi mujtahidi already su mujtahidi ne ana koyi da su kuma duk an san su mujtahidi ne in suka ce wane ma mujtahidi ne to shi ne zama mujtahidi wannan koda da shedin mujtahidi ɗaya ma ya wadata sai ne ce wane ma mujtahidi cikin zai lura wani ya kai mar wannan martaba ce ya kai to shi ke saboda haka ba jama'a ne za su declare ɗinka mujtahidi ba sannan muka ce kuma idan mutum ya kai ya aikata abin da ya cire shi daga unwanin adala dole ya tashi a baki amma ba za a koyi da shi ya tashi a mujtahidi wannan koda sun ɗaya ko ya aikata wannan abin kuma koda ma halatta ne in ya zubar da mutunci ana yi cire shi wato dole ya zama da aikinsa ya dace da abin da yake na farko ilimi ne tsaba ba karka ce min akwai karatu marhala ma ina jin a wani lokaci na jin ko ranar nisbi shaban ne na kawo bayanin fannoni tara da lazim ka san da akai uku lugogi ne daya uku daga cikin su lugogi ne uku kuma ma'akula su ne uku mankula wannan fannonin luga na larabci tunda da larabci
alqur'ani da hadisi da larabci su saboda ka dole ka san luga ne saboda akwai fannoni akalla guda uku na wanda suka shafi lugar arabiya da zaka mallaka wanda akwai abin da muke cewa luga shi kankan sunansa luga ne sannan har lugogi kenan kalmomi da tarihinsu da asalinsu da mai cancawan zama a nansu da kuma akwai nahau da sarfu ainihin nahau yana nuna yadda cancan zawon ƙarshen kalma da yadda yake ba da ma'anansa matsayinsa a nan fa'ili ne ko maf'uli ne ko mene ne sannan kuma akwai sarfu wanda yake nuna yadda ta kalma akan agata ta sami ƙari a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe ya canza ma'ana to ilmin mukane masu ƙaran da ake akan daɗe ana karanta su a karatu na'am nake cewa nan wajenmu lugogi ba laifi da shi wanda karatunmu na zaure wanda ake zaurukan karatu a nan ƙasa ba laifi da lugogi ɗin ana yi daidai gwargwado yanzu za mu ga cewa da tafan da suke karantawa daidai gwargwado nan ma'ana karanta amma maƙula nan aka bambanta san ba mu da maƙula san ko guda ɗaya kalam da usul da mantiki to su ba su ma'ana a karatun zuwa ko ɗan usul ɗan ɗin wanda bai kai martaban a ce mashi usuli ba ɗan ƙit sai wani da wani maki kai ya ɗan karanta wani ɗan littafi na muƙaddama ɗin usulul ama kuma to sannan kuma wajen manƙulat ko to muna kwaso hululu manƙulat shi ne wanda aka ciciro su tafsiri hadisi da rijal to shi ma rijal ban san mutanen mu nan suna aka zaure ana rijal Allah dai ba ka san rijal ana dai yin tafsiri da hadisi to kuma tafsiri da hadisi din duk galiban su kululu ne abinda aka kwakwaso a cikin jujuyi kasan jujuyi in ka je ka tattaro shi haka ana iya samun wata kwalba mai amfani ko kuma a sami a rashin sa a ci karo da wani mushe duk ana samu a jujuyi to haka kululu ne aka kwakwaso ba a kan su ba kuma ba ilimin da ke tantance menene ana dauka meye ba na dauka ba kowa saura ba shi ne ilimin maƙulat wanda ke tantance maka ka gane na ko a wani karatu akwai abinda za a ce wannan gashi ai wurgi da shi saboda dalili ka ko ilimin rijal ya kawar da shi ko hankali ya kawar da shi to su wa'annan ilimin muka suna mallakan shi sannan kuma ya zama mutum ya nuna kansa a matsayin yana da iya wanya tsamo hukumce-hukumce na zai bi a makaranta zai bi marhalan yana bin hukumce-hukumcen wasu kafin shi ma ya kai ma duk kowane abu yana isar da hukumcin a kowane babi sai ya san abubuwan da aka ciro dangane da wannan al'amarin ya iya fitarwa to wannan ɗaiɗaiku mutane to sai muka ce banda wannan bai wadatar ba ba ilimi ne kawai aiki da ilimi ku in mutum yana da ahaliya ta fuskacin ilimi amma aikinsa da walakin ba zai zama fakiri don Allah wane ne aure da shugaba wa wanda yake shi yana tsaron lahirin sarki tsakani ga Allah yake abu na'am ko su ma cikin mujtahidai din ba kowane ne yake da ahaliyar shugabanci ba don sai kuma yana da sanin zamani da kuma yadda zai dulluma zamani din yanzu akwai manya-manyan malaman fiqh in abinka ba su shugabanci ne lallai disaster za a yi amma lallai malaman fiqh mujtahidai ne ku amma lallai da zaka aje su a mahallin shugabancin kasa to ka tabbatar za a sami kululu za a sami abubuwa saboda mai yiwa waɗansu abubuwan sun shiga masu duhu don dole su san zamanin da suke zaune a ciki to shi imam Allah ta'ala ya bashi wannan ilimi ya fahimci zamanin nan ba karamin fahimta ba sai ya iya fitowa da in yi magana sai ga ya tsadika duk wani mai ilimi sai dai ya zauna kawai ta nazarinta ta nazarinta inda ya rubuta ma Gorbachev takarda ya aiki waɗansu malamai shin Ayatollah Jawadi Amali wanda yake fitaccen malamin falsafa ne suka kai takarda to a cikin imamu yake cewa ainihin yake ce ma Gorbachev ainihin gane abin da yake shi imamu ya rubuta a cikin takardar nan suna bukatar su aiko su rasha kenan su aiko da masu ilimin su hazikan su masu hankalin su su zo kum su yi karatu kafin su fahimci me wannan takardar take. Dogon wacce lalle ba zai gane takardar ba
Shi mutum a in ka lura da shi a kullun yana kokari ne yana hankoran ya kai wani martaba wanda za a ce makamin perfect yana moving towards perfection za ka kullun yana ganin shi bai kai yana wanda musa yana ganin ya wuce to kaga ta wannan hanya inji imam yana hankoran ya koma ga Allah ne shi shine perfect amma ba bai gane ba kokarin koma ya zuwa ga Allah ne mun ci wani inda hadin dan adam zai zama perfect wata hanya zai bi zai koma ga Allah ne shine da akwai wanda suka achieving perfection din to zaka ga dan adam kullun yana kokarin ya kai ga martaban perfection ne amma baya kaiwa kaga ta wata hanya yana neman Allah ne bisa dabi'an da Allah ya masa wannan dai kenan wato kenan kaga wannan concept na walayatul faqi ya bada solution ga matsalolin siyasar duniya to su yanzu da suka mutane da yawa za su ga za su dauka cewa shi malami ai bai san siyasa ba sun ta surutu su wanda sun su mai wadara din na duniya sai suka sha mamaki abubuwa mana gudana jamhuriyar musulunci ta Iran har tun da ba su yadda ba yanzu sun yi acceptin da shi ke an yadda yanzu akwai Islamic Republic amma za ka ga duk da haka nan dai tun da ba suna so ba ne amma sun rasa yadda za su yi su iya cewa lallai nizamin ba yanzu haka ne ma suka ce to yadda za a yi tun da wannan al'amari ya fito karara ya nuna ma duniya mafita kwaminisanci ya so ya nuna mafita ya kasa wannan ya wannan ya gaza wannan wani abu ko na jiyori fito sai ya balbace su ma suna jiran nasu balbacewar nasu to ga solution ya zo a wani wuri mene abin yi a yi kokari a dagura fahimtar mutane a bata addini din shine kaga sun fito da su taliban da alƙa'ida da su ne ko nan ma da kaga da suka ga harka na kawo garfin suka bullo da boko haram duk yunkurin a bata addinin musulunci ne karka koma gari karka ga cewa shine tsaruci sai ce to ai kashe duk wanda aka ba yaushe ne su yaushe aka su daliban din ai samun jamhuriyar musulunci ya suka bullo da wannan har suka kai su ga suka kafa sunna suka yi ta abubuwa an ba maza kwana 14 ko ya barge mata an sallame su daga wajen aiki amma za a biya su albashi su zauna a gida ba akan hanya ka ga ɗan ɗaliban da bulala ana ta zauga mu mutane ana musu haji gasu na ana ta sai ana nuna shi a matsayin shi to kun ga addinin musulunci to alhali ga aiki da addini yake nan sun gani amma ba su suna jin tsoron kada mutane su gani suna jin haushin irin achievement din da wannan nizami ya kafa wani lokaci na je Mashhad muka je wani babban library na Imam Rida to zo suke kewaye da mu haka to shi wani mai librarian ne sai yake ya ga mu wata magana yace wata ministiyar mata ta Birtaniya ta je kai ziyara na aka ce kewaye da ita don shi library din an ce shine librarian da yafi kowanne girma a duniya a yanzu haka ba wani library da ya kai shi to kuma yadda ake tudada ake zuwa karatu abinda ban mamaki to kuma sai aka datsa da area mata da area maza mata nan maza nan a wurin karatu wurin shiga ma daban kowanne da to duk matan zaka ga sun shigo da bakaƙen hijabubukan su to amma abin mamaki a wannan labarin din masu zuwan shi mata sun fi maza yawa to kuma yadda ake ji da mata din ya fi yadda ake ji da maza to wannan ministiyan ka san ya kamata ya burge ta ko tunda ita ministiyan mata ce ta ga an fi su pin da ba za su taba kama Iran ba sai ta jawo su wato matan bishop ne ake ta masa wani bishop protocol daga ta ji haushi da shi da ya gaya ta ji haushi ne daga su da kama wannan matsayin har abada su da suke cewa a Iran ana danna mata sai ta zo ta ga cewa yanzu a ce a library so yanzu a can wajen su a wani wuri ne wani wuri ne Allah a ce wai library wai mata suka fi zuwa
wace kasa ta ci gaba da take da wannan to sannan kuma na taba ji wannan CNN suna wani program game da Iran ana fira da wata mata wanda ta rubuta littafi tana sukan Iran live ana yin ita sai to shine sai aka ce ga wani statistics mai ban mamaki dangane da Iran aka ce mortality rate children mortality rate kusan shine lowest a duniya na Iran wato nadira ne jariri ke mutuwa Iran wato wannan kinaya ga karfin